Wace bai ya ba? Ito ka san mai latin zuwa aiki yau wallahi. Dagalo! Yaku! Eh baba. Yaku! Yaku! Ai yanda nika jin ku. Wallahi kamar haulin da. Wacce bai iya ba. Dagalo! Eh baba. Ni hanci ubanku. Na daure maku gindi. Duk abin da kuka ga dama a garin nan babu tsoho babu yaro. What? Ni farin cikin ku nika bukata. Wallahi baba ya haka da kai yayi wallahi. Saboda haka babu gidan kowa, babu gonan kowa. Na inda kuka ga dama ku shiga. What? Tunda ka dore mana gindi. Duk yaron da muka samu mu kare. Haka nika. What? Haka nika. Amma okay baba. Wanga ka ko jiya mun ga zakara da shi yan cire mu kame bi. Wai tsoro ga. To in ka sake da galo ni da maka hukunci. Ka tsaya man ina mana irin wannan hasa. Ni in ga ku kun zama narkaɗa. In ga ku kuna cikin farin ciki. Kuma wani auduga. Mai gida wannan irin abu ne kana bata yaran ka tarbiyya. Ta Allah ga fara ta. Me kin ka sani ga rayuwar duniya? Me kin ka sani kina cikin gida sa? Ai mai gida, yaran nan kana daure musu gindi suna abin da sun ka ga dama wannan ba ɗabi'a bace mai kyau. Kaji mu sha dangare da muke ta kaji mu. Don barin gaya maki, wallahi akan yaran ga, wallahi na hiso in yi gidan yari. Wacce bai iya ba? Dagalo, ni uban ku haƙi. Na ba ku dama. Wajen ro. Inda ka ce haka Allah ya kiyaye. Yayi da. Ko ce bai iya ba, wai ka ga yadda masara ta yi tsada, kuma na bincike ɗakin inda mu ba kuɗi. Kai ka gani yanzu ka san akwai wata gona a nan ta bayan gidan mutumin nan ne wanga bula. Masarar nan na ga kako. Amma ka ga ɗan gwari ne, kuma ba bahaushe ba ne. Shi ɗan gwari ba iba abu ne, iba ta zamai mu kai gida a dafa. Ni wallahi yan ba ka iba ne. Ina da wallahi da Dukkan amu sai mu je. don duk ba ka iba ne. Kuke yanzu ka san yadda za a yi ka tsaya nan in yi shiga na ebo sai in zo ma da Kan bala'i. Ko ce bai iya ba, ai wallahi duk abin da ka yi ma sai na yi. What? Ko ko kashi. Ba ku diba mana hanya. Kwana bisa ban ji ba Allah. A kamata an ji duba masara. Daga Allah na yi Allah mun gode. Na da kyau sai Allah. Anya da Hausa na anya din wanda duk ya din na sami kayan nan na da duni na kwana biyar na shiga. Ai tun da ba an fara taba kayan ba. Duk ko doshin na saka kai ana da duni na amma kama ana bude anya Hausa wannan ba su fara taba wuri na ba. Har da ya ce an fara diba masa nan Allah. A din ku haka ne akwai rikici na ni da Allah. Dole ya sa ma jari mani ko a cikin ba na shi. Saboda naga a garin na ana nuna mini wadan lodin fata Allah. Kaji mutane ba sa dohi. Ina jiri da su ba misira. Da Allah kuma a dinga tuka musu da Allah. Mu an ga mu ba an sani ba. Egalo! Ɗan gwari! What? Ni ka na shegu ni Allah ta bai. Na ga nan kodiyan wani Allah. Sai na so ku haji da wallahi. Na rinci da Allah. Kai. Sibda yana hankali da Allah da Annabi. Muna cikin Hausa to ni zaga ma na taba kai mu. Sibda ana nuna mana wani lonin fata. Allah ki ma je ma ni ko a cikin bana. Ɗan gwari ne. Ka ci haka na ɗan gwari ne yake kai a shi kai beban da yi masa nan. Da haka da sai mun kalli. Kai. Ya an kai. Zan wa magana ka ce mana ya an Wani ran ku da ni. Wani yaro. kai masu kuɗin nan ne wa'anda suka sa.
Ni ba ka sun kale mu kan gare da muke da kwallo ba. Amma kalli shi suna da hawayen suna da kuɗi amma mu ma ba su taimaka mana su samu makaranta. Mu kalli shi mu da hawaye. Kai, ina haka so a kalli ka. What? Ya zama ko inda mun ka samu mu kalli. Ko ce bai iya ba wallahi mun kare shi. Wallahi mu tsire. Oh gata. Oh gata. Oh gata. Oh gata. Uzaba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Uzaba, ya an kai? Tuskare ni. Mashin ya buge ka ko ya an kai? Uzaifa? Inna lillahi. Suwa Uzaifa, faɗa man suwa ne. Faɗa man. Inda wanga aiki da gani na san su da galo ne. Wanga aiki sai tantirayar na su da galo. Tantiran banza tantiran wani. Yanzu da har sun kai ga kare ma dan da. Ai inna kai jama'a. Bari in kira kuma ka ga Alo tukur kana ina? Hello daddy. Ina yaran nan ƴan iskan gari waɗanda da sun ga yaro ko musu magana ba sai su kare shi. In baba. To yau sun kare ma kane. What? In baba sun kalle shi? Ina ma ganin bai gyaruwa. Yana ina yanzu. To ga nan da yana motsi duk da yake hannu ga Allah. Ga nan da yana motsawa. Yayi baba ban so da ni ba ni nan. Wai ko hata. Mu je babban yaro. Daji ne ka kira ni. Wanda ba mu. Ga ina zuwa. Abuja bara za ka kai. Ni za ba ka. Kina ga a cikin duniyan nan akwai wanda ya isa ya raba ni da ke? Haba dale ko in ce habibi na. Ai yanzu duk duniyan nan ba abin da zai sa in barka. Sai dai in ba ni da rai ko ka mutu. Hello babe. What? Babe. Kaga hoton gayan ga. Ka wasu saken ɓaure. Wannan ba shi bane muka gani wurin ƴan gwanjon. Shi ne sai zo yana ma wannan dainin ƙarya. Wai ni kan ina da tambaya. Maganar da yaran suka gaya min da gaske ne. Da gaske kayan gwanjo kake sa duk zugar banza ce ko da ma. Ha babe. Ko da ma rigar 350 ce ka siyo ka sa ma jikinka. Duk zugar ta banza ce. Ka ƙara nuna ka sanni daga rana mai kamar ta yau. Babe. What? Babe. Lalle yaran nan a yau kisa zan yi. Wace bai iya ba kana ganin wai ba mu ci gayan nan gyan ba. Ci shige mu wallahi. Wai shi an ci yaran nan ya tale su haka. A cikin gari sun gagari kowa saboda Allah. Allah ne a dabbe doka mata ce a wannan ya raba ko? Ba zan sami shi gida. A'a. Ni da ku gan ku shere. A cin banza da ai malam bai ausha ce a kai gudu bai kasu da batun da ya san gidanku. A'a. Haci wai haci anya ko? Kabir zan same shi da Allah. Wai haci su da Allah da nabi. Allah ji da ni ko? Salamu alaikum. Alaikum da Islam. Alaikum da Islam. Wali ne.
Ba hanci ba ko lana ne. Wai, Ka ba da kyau ka san mu ko ba ka san ba. gwarin banza gwarin wahi, ni za a gwada ma iskanci. Duk abin da ka zo da shi, wallahi na hi. Kai ka tura yaran ka su je gunan nan. Eh, Je su taba mata nan. waɗi ƙara da ihu. Ta fi kowa rasu imani a garin nan. Baka da mutunci yaran ka ba mutunci. Ba wurin mai gari ba, ko wurin hukuma za ka daɗe baka ta caji ofis. Tun da mun zuwa garin nan. Ka ta bai zance ga abin da ya kwaya yi. Kai barin gama, wallahi ka kiyaye hanci, kuma ka kiyaye yarana. Ko rashin lahiya ni ga yarana sun yi, wallahi sai ka kuka da kanka, sai na ɗauka maka mummunan mataki. Allah ya sa su mutu yau. Wallahi sai na ɗauka maka. Allah ya sa su mutu yau. Sai na ɗauka maka. Annan ruwan mu da wani haci. Kuma wallahi da kowace bai iya ba su tsula tsiya ba da iskanci, yanzu sun ka fara. Allah kai su bara, a dan ya sace kuma gunan na ko? Allah ko kai ko su. Ka ji mutum ban sa dohi. Ha? Da ku da yara na ga kuni na mutane su da Allah. Kai. Sai mu sake hadu Allah. Allah ko ana jin tsoro a dan wani bashi na buga. Haci, sai mu ci gurban nan. Me gida, Kadiba tun da yaran ga sun ka kare yaron ga. Har yau ba su taho gidan gaba da uwa ta da uba ne ba wanda zaka tashi na kai yan tahiyan gano gidan nan haɗin wuce da can wurin yan sanda. Ya don Allah, na yi magana da tukur na yi waya da shi yanzu haka yana nan ya kusa rasuwa. Saboda ki bari ya zo mu ci. matakin da ya dauka in ba wani matakin da ya dauka sannan mu dauki mataki da kanmu. Assalamu alaikum dadi. Ga mat kuɗin nan ya zo. Alhamdulillah. Tukur kun iso? Sannun ku da zuwa. Mun so dadi. Sannun ku da zuwa. Sannun. Kun ga yanda abu ya kasance? Na gani. Ga Uzaifa nan. Uzaifa ya jikin. Kana ina tukuna an kama kanan ka an kare mai kafa. Auta an kare mai kafa kuna can ba kuna to maza za a tai a dauko mai fansa. Su ma a kare kewa su an kare mai kafa. Ba ni yadda auta na a mai sai gurin. Ke ko ki saurara. Na sha gaya maki ba ke za ki ɗauka hukunci da hannunki ba tun daga tukurnan Allah ya kawo shi sai ki bari ya ɗauki mataki. Dakata baba yanzu ina a gidan yaran nan dole mu je a yi musu mummunan mataki saboda sun taɓo kayar da ba su cire ta. Ai shi tukur ya san gidan hanci. To zai fa su nawa ne? Su biyu ne. Dakata dadi. Dole ne sai son huskanci hukuncin soja. Bai yiwuwa a kar ƙanina. Ina ganin dadi. Yanzu na ji magana. Lokacin sallah yayi ba su zuwa su sallah. Wayan yara sun ki koya musu tarbiyya. Lokacin sallah yayi ba wanda ke hitowa zuwa ya sallah. Sai ka zo kai da tsohai da kai ka hito masallaci sannan ka ga yaro ya biyo ka ya ce ma wai ya sa kananan kaya yayi wurin nashi. Tashi ne ka yi ko na fila in ɗan riga in samu in yi saboda yaran ga ba su da tarbiyya. Da uwayensu suka gado ubansu. Ko ce bai iya ba kaga wani game mai rasu biyu. What? Saboda ba ka da mutunci gemin da kuke rikawa. Daɗi wallahi. Ku je sai kun gani Allah ya isa. Da yarin da ba Allah nan da ba su jin magana sun yi halin ubansa. Dukkan tsohon da bai ba yara ne ba tarbiyya ba sai sun wahala shi. Yaran ga yin iska sun yi halin ubansu
har da riƙan mun geme suke yi saboda ba su da mutunci sallah ma ta gagare su Allah ya isa sai kun ga abin da zai biyo baya in dai tsahi kuke mawalakanci bai iya ba wai kaga game tsohon in yanzu tsohon mu yau irin wa'in tsohon ya gaggani dan tsohon mu ya tsohon zai lagwada za mu ba ai wallahi mumin mu kaga da sai shekara 100 bata tsoha ba da ganin tsohon nan namu dan sai ne ba a ganin wata beautiful zai auro don dai ma tana tsoho Kai kaga irin mutanen nan da nake gani ga Amerika. to mu ina ruwan mu wallahi ai da babba da karami ne ka ɗauki dogon ya ɗauki karami Uban mi kun ka zo gidan gari. Kai, kun san ko su ani na. What? Baba zuwa daukar. Me haka? Me ya faru ne? Ko sai Amerika ke sun ka buge mu waɗanda aka gani cikin bidiyo. Kaga abin da nake guje maka mai gida ko? Kaga irin wannan ka je ka sakanta yara me amfani irin wannan rayuwar to kenan? Ko ce me ya ba? Mene ne? Na gano. Me ya faru? Me ya faru? Chaye?